Ya gab ya baƙin aljani ya gab ya yi gada cika. Baƙin aljani muna son ka nan gefen akwai aikin da za ka mana yanzu. Ba na ɓata lokaci ba ka jira yanzu za ka mana ne aiki. Muna so da ka kawo mana sako daga wani waje ne. Kai ba mai sallama a nan. Zauna. Ke shirya musamman ke tafi da ke. Magana ce kan kishiya. Ya kike so a yi da ita? Ya kai ka sani. Bakin aljani ya faɗa mana mun san da zuwanki. Ya kike so a yi da ita? Za a bar da ita ne ko kuma a sa ta a duniya? Koma ne. Kina so a haukata ta ne ko ta shiga duniya? Koma ne. Kowanne. Wallahi ba zai ba. Kin kawo kuka inda za a share miki. Aikin mu kamar yankan wuka ne. Faɗa da cikawa ne. Yanzu za mu tura aljani. Kar ki damu in dai wannan ne. An gama. Da ki dawo ta nan ki zauna. Aiki zai yiwu amma akwai sharaɗan da damu gindaya miki. Idan za ki iya bi za mu miki aiki yadda ya kamata. Muna so za ki ba mu hantar ki ɗaya. Sai shiga uku babu wata hanya da za mu iya bi bayan wannan mu miki aiki. Sai dai akwai wata hanya da muke so wanda za mu ɗaura ki a kai. Ki matso nan. Na shiga uku Allah maka. Kin san da Allah kika zo nan? Ba a kira mana Allah in an zo nan. Saboda aikin da muke yi ba nan bane. A harkan kaucewa ne. To boka babu wata mafita. Sai dai abu ɗaya za mu cire idon ki ɗaya. Saboda in bara ki ba mu hantar ki ba idan ne zai samu ba bakin aljani zai je can bangon duniya ya kawo mana magani. Na ba ta gware ƙaro uku ma ni kan. Za ki koma gida ba.